Assalamu alaikum ɗan uwa, barkanka da zuwa, barkanka da ziyartar wannan channel ɗin. Insha Allah yau za mu yi bidiyo ne akan game ɗin Dream League Soccer. In yau ne farkon zuwanka, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon, domin bidiyon mu yau muhimman abubuwa bane, kawai za mu buga shi ne kamar highlight. Mu shiga cikin bidiyon.